Yaro me ke tafi da kai? Mai Rauhanai kasuwanci na sa a gaba. Ka san sha'anin kasuwanci sai da neman taimako. Sace to bari na zo a dan dudduba mu. Ka kyon kai. Zabi dai ana. Gaskiya kana da sa'a. Bukatar ka za ta biya. Za ka samu mana a karkarin marainiyar sauro da fisarin gurguwancin yaka da kahon farin jaki. In kuma ba za ka iya ba, za ka ba da naira 20,000 sai mu sa Rauhanai su nemo. Mai Rauhanai duk wannan hidima da ka lissafa su Rauhanan a naira 20,000 kacal za su yi ta. Kacal naira 20,000 kacal. To ganan naira 20,000 sai a yi musu magana su kawo sai mu miƙa musu mu ansa. Ai tunda na ji ka fara lissafin nan na san malamin tsubu ne kai ai. Allah abinci muke ne. God have mercy upon us. Su waɗannan duk da rukutun hauka ne.